Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Farko dai sunana Ambassador Yusuf Yawo Abubakar Kafin Bayyaki, tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta ƙaramar hukumar Kiru, kuma ambassador na ɗaliban ƙaramar hukumar Kiru a yanzu haka. Ɗalibi ne yanzu haka ina karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To ƙalubale da aka ce ɗalibi to ana nufin ƙalubale. Domin da ɗalibi yake yana tare da ƙalubale. Ƙalubale baya barin ɗalibi har sai ya kammala karatunsa. To amma akwai ƙalubale dai wanda suka fitowa wanda kusan su ne manya-manyan ƙalubale na ɗalibai. Na farko dai da ɗalibi yake a sanin mu, kasancewar mu ɗalibai ko mun shugabancin ɗalibai muna tare da su, yana buƙatar tallafi. Tallafin da yake buƙata shine na duk abin da zai taimaka masa domin ya tabbatar ya yi karatunsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan hakan zai iya taimakawa da zai iya zuwa tallafi kenan daga ɓangaren gwamnati, iyaye, 'yan uwa, mutanen gari da ma duk wanda yake da damar abin da zai tallafa. Saboda karatu ana yi ne a lokacin da ake da nutsuwa. So haka ɗalibi na buƙatar wannan tallafi kenan na musamman. Sannan ɗalibi yana buƙatar shawarwari na ɗaliban da suka gabace shi da kuma 'yan uwa da iyaye. Saboda a lokacin da ka sa ɗan ba ko ka shiga harka na karatu, wasu lokutan wanda suke gefen ka ko suka rigaye ka abu suna kallon rayuwanka da inda kake tafiyar da al'amuranka. Wataƙila matsala ce ka zo ka fuskanta, wani ya zo ya fuskanta ya wuce, kai ma kuma ka biyo hanyarsa, zai iya baka shawaran da ya kamata ya baka domin guje wata matsala. Kamar da na faɗa a gabatar da kaina, ni ne tsohon shugaban ɗalibai na ƙungiyar ƙaramar hukumar Kiru wanda ya gabata kenan, dan bai fi wata 3 zuwa 4 da sauka daga wancan shugabanci na ɗalibai ba. Sannan yanzu haka shi ni ne ambassador na ɗalibai na ƙaramar hukumar Kiru dai a mataki na jiha. So ƙalubale da yake faruwa musamman a ɗalibai na matakin sakandare wanda suka rubuta jarabawar qualifying kuma suke shirin rubuta jarabawar kammala sakandare SSC kenan, wanda aka fi kira da NECO. Tabbas abin is very disheartening, masu failure da ake samu na ɗalibai adadi kaza sun faɗi qualifying ba su ci ba, abubuwa da yawa sun faru. So amma abu mafi taɓa zuciya shine inda mutane da yawa suke ta complain sun kasa biyan kuɗin jarabawa, an sa ƙwararren lokaci, an yi wane ne. Musamman mu a ɓangaren mu na ƙungiyar ɗalibai mun samu irin wannan complaint ɗin da yawa. Ɗalibai na buƙatar a taimaka a biya kuɗin NECO, an faɗa, an yi wane ne. Well, abu ne mai kyau. So amma kullum abin da muke so iyaye su sani shine ba ko wannan abu ne gwamnati take da alhakin yi ta kai. Akwai gudunmawar da gwamnati za ta yi kuma iyaye su ma za su. Ɗaliban da suka faɗi jarabawa suna da yawa, ba kuma wai gwamnati ba ta da damar da za ta biya ba, ni tana da shi. Kuma da kila ba ta yi ba, ko ba ta da ra'ayi, ko ba ta da niyyar yi. Kai a matsayin ka na uba, duk lokacin da aka ce ɗanka ya shiga matakin SS section ma ya kamata sai ka fara tanadin kuɗin za ka biya masa jarabawa ga musamman. Inda ka san abu ne da zai iya bayar da kila ya ci. So wannan matsala ne wanda ya kamata ce mutane sun mana complain da yawa sosai. Amma ba ma ta hanga hankali na sosai akan sai mun nemi yadda za a yi ba, saboda halin da ita kanta gwamnati ke wanda za ka tankara su nuna al'amarin da girma. So amma alhamdulillah a matakin karamar hukumar Kiru mun ga ƙoƙarin ciyaman ɗin na iya biya wa ɗalibai akalla mutum 100. Sannan ɗalibai sha kurmin su idan aka ce ba a yi wannan ba a yi abu gaba, inda gwamnati tana ƙoƙari akwai ba shi ko irin abubuwa ne wanda take ba ta yi wannan ba, ko na iya zuwa a yi. Saboda haka kar ya zama abin fushi don gwamnati ba ta yi abu kaza ba, musamman mu a mataki na karamar hukuma nake magana. In ba ta yi ba alhamdulillah muna ƙoƙari muna ci gaba kuma da bibiyar su. Idan wani abin bai yi ba wani al'amari ya ji, Allah ubangiji ya taimaka ya ba mu. So alhamdulillah ba ni da abin da zan ce wa al'umma sai ko in ce ba ni da kalaman da zan gode al'umma da shi, sai dai mai addu'a na fata alheri da kuma Allah ubangiji ya ci gaba da barin mutane, saboda daga fara shugabancin ba da harkoki da al'umma zuwa yanzu mun samu gudunmawa da kowane fuska daga ita al'ummar da nake ciki da ma wanda suke gefen mu. Saboda haka muna godiya sosai, sannan muna ƙara roƙo na alfarma a gare su. Kasancewar mu ɗalibai ne kuma mu amma muna cikin al'umma muke wa aiki, dole za mu ci gaba da shigowa cikin su, wani lokacin da bukata, wani lokacin da shawara. Kada su gaji da mu domin ba kanmu muke yi ba, al'umma muke yi wa, karamar kuma muke yi wa.
So alhamdulillahi na samu gidan fitila TV hasken al'umma cikin ƙayatarwa da burgewa kamar da dama na yi tsammani. Dama na fara ganin aikace-aikacen su tun yanzu, wanda yanzu abin alfahari ne a ce gani a wannan gida. Hakika fitila TV aiki ne wanda suka ɗauko mai kyau wanda zai taimaki al'umma, 'yan siyasa, mutanen gari, malamai bangaren addini, ɗalibai da ma kowa a matsayinka na mutum. Wannan gidan TV zai amfane ka. Saboda haka a shirye muke ba da gudunmawa kamar yadda muka fara domin ci gaban yankin. A matsayinka na ɗan jihar Kano, ɗan Najeriya, ɗan ƙaramar hukumar Kiru, ɗan kafin mai yaƙi da ma ko ina. Wannan fitila TV ta kasi tunda kai ma mutum ne kuma kana cikin al'umma. Saboda haka muna kira ga mutane ga baki ɗaya da su subscribing channel na fitila TV a sauran platform na social media, YouTube ne da ko ina ne, su follow ne su domin ganin aikace-aikacensu kamar da ya saba, musamman ma da yan uwana da sauran abubuwa.